Aina'u mai hannun biri littafi na 7 kuma littafi na ƙarshe cikin radan Ubangiji zan kawo maku shi a halin yanzu. Idan mai sauraro bai manta ba a na 6 na tsaya ne inda Alamin wato zuciyarsa take ayyana masa cewa anya wannan yarinyar ba gizo take min ba, yaya haka? Kar dai aljanan ce kamar yadda ake faɗa, sai dai ina zuciyarsa ta ki amince masa da hakan, sai dai yana ayyanawa a ransa, kawai mutum ce gizo take yi masa. Ya ce, ke ce a nan? Me ya kawo ki? Wato, Aina'u ta juya ta dubi walida ta ce, kin ji abin da yake faɗa, gaba ɗayansu suka tsaya mamaki jin wannan furici da ya fito daga bakin wato ɗan uwan nasu. A nan muka tsaya cikin radar Ubangiji kuma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai dai kafin nan zan samu damar da zan yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sa na kammala wannan littafi daga rubutunsa har rikodin ɗinsa lafiya, sannan ya bani aran lokaci nake karanto muku shi a halin yanzu. Sai dai ina muku fatan Allah ya sa mai sauraro ya ji shi gaba ɗayan shi, ya saurare shi domin ya samu abin da zai ɗauka na amfana a gare shi, domin littafi ne da ya ɗauki wato abin wa'azantarwa da ilmantarwa da karantarwa da wa'azantarwa da nishaɗantarwa duk gaba ɗaya. Allah ka yi wa annabinmu annabin tsira macecinmu mai ƙaunar mu fiye da kanmu, fiye da rayukanmu da fiye da ƴan uwanmu, fiye da iyayenmu. Allah kai masa dubun salati, salatin da bai da adadi a kowanne minti, kowanne sakan, kowanne rana, ka ƙara ninnin kashi fiye da adadin girmansa a gare ka. Ya Allah, Allah ka sanya wato ahalinsa da sahabbansa da ɗiyarsa guda ɗaya tilo wanda shi kansa ya fi ƙauna a cikin ruhinsa. Shi ne ita ce ka kira ta da wato jinin jikinsa, tsokar jikinsa, hantar jikinsa. Allah ka sanya da ni da ahalina da masoyana da kuma dukkan mabibiyan wato littattafaina. Za mu ci gaba. Wato tunanin da walida da Sa'adatul Anam suke yi ba wani abu bane face jin wato furici ya fito daga bakin Al'amin. A'a, abin sai suke ganin shi tamkar a mafarki. Anya babu wani abu da ke damun shi babu wani abu a tsakanin shi wato da wannan yarinyar da ta shigo Aina'u kenan. A'a, to me yake faruwa ne? Kwanakin su nawa tare da Al'amin a gida baya iya magana. Yau ɗaya daga zuwa ko cikakken awa busi ba, amma har bakin shi ya buɗu. Gaskiya akwai magana a ƙasa, sai dai kawai kallon kallo da suke yi amma ba su ce uffan ba. Sa'adatul Anam ba su ce uffan ba, sai dai Aina'u da mamaki ya rufe ta jin wannan tambaya da yayan na ta mata. Kawai sai ta yi murmushi ta ce, yaya, ka san a ina kake kuwa? Nan fa ka zo fa gidanmu ne, kuma baka da lafiya ne, shine aka kawo ka jinya a nan domin ka samu hutu. Al'amin ya ce, nan kuma shi ne aka kawo ni inda kike? Ke? Aina'u ta zazzaro ido domin da ƙarfi ya faɗa ke ɗin. Sai dai, jin furicin da yake furtawa ne kuma ya sa ta zaunawa dole. Ke ce nan kika sa ni cikin wannan hali. Ke ce kika yi sanadiyar wannan cuta da nake ciki, ke ce kika yi sanadiyar zuwa na wannan garin naku kenan. Lallai iyayena sun yi gaskiya da suka ce ke ɗin aljana ce, wato zuwa yanzu kika sato ni daga gida kenan, kika kawo ni in gidanku. Wannan furici ba ƙaramin tayarwa da Aina'u hankali ba, kawai sai ta fashe da kuka. Walida da Sa'adatul Anam su ne suka wato rarrashe ta, sai dai jin wato furucin nasu ya sa Al'amin ya kai idansa gun, sai a lokacin ma ya gane cewa ashe wai ‘yan uwansa suna tare da shi. A'a, ya dube su, lafiya, wai me muka zo yi ne nan, kuma har da ku ta ɗauko? Gaba ɗayansu suka zira mishi idanuwa,
sun kasa ma wace irin tambaya za su yi masa game da wannan maganganu da yake furtawa. Ba dai ita ce yarinyar da ya gani wato a gefen hanya da yake magana ba, abin da gaba ɗayansu dai suke sakawa kenan a cikin ransu. To in ita ce, ai abin ya zo da sauki, sai dai kuma in ba ita ba ce kuma gashi yana maganan ita ta jefa shi a cikin wannan hali gashi har ta sato shi. To yanzu ya za su yi kenan? Su da suke tunanin nan shine inda zai fi samun sauƙin hayaniya, kuma gashi abu ya zo ya kasance a haka? To gaskiya da matsala. Sabura ce wato ta leko sai ta ji yana cikin wannan hayaniya. A'a, sumbatu yake, zafin ciwo ne ya dame shi. Abin da ta furta kenan. Jin wannan furci ya sa wato Sa'adatul Anam da Walida kwantar da hankalinsu. Su ma sai suka biye tatatan, domin su kansu tunanin da suke yi akan ko aina unce, suna jin wannan furci suka kawar da shi daga zuciyarsu, domin su a tunaninsu wato bai taɓa ganin Aina'u ba. Barin ma dai ita Walida, domin ta san bai taɓa zuwa wannan ƙauye ba. Bayan Aina'u ta yi shiru ne ta tashi ta shige cikin ɗakinta ta ajiye jakanta, ta jima ba ta fito ba, sannan ta cire wato hijabin da ke jikinta. A'a, tana fitowa sai suka ganta tare da hannu ɗaya. Nan fa Walida ta dubi Sa'adatul Anam ma ta dube ta. Shi ko tunda ta shiga wato yake kallon kofar, lokacin da ta shigo idanuwansa gaba ɗaya ko kifa su baya yi, suna kan fuskarta. Shi san bai ma kula da hannunta guda ɗaya ba. Wucewa ta yi wato gindin rijiya ta zuba ruwa sai bayi domin ta watsa ruwa saboda ranar da ta ɗibo. Bayan ta yi wanka ta wuce ɗaki ta shirya, sannan ta fito wato cikin ‘yan uwan nata mata wato baƙin da suka yi Sa'adatul Anam da Walida. Sa'adatul Anam ta dube ta ce, ‘yar uwa, ya na ga haka?’ Aina'u ta dube Sa'adatul Anam ɗin ta ce, kamar ya, ban gane ba. Sa'adatul Anam ta ce, gani nai kamar wato hannunki ba ɗaya ba ne, ɗayan yana daga cikin riga. Haka ne, wato hakan ya samo asali ne tunda wani malami ya zo gidan nan, kuma hakan shi ne mafi sauki, domin ni kaina na fi jin daɗin hakan. Idan ko a ce an fito da wannan ɗayan hannun, to fa kowa a gidan nan wato sai hankalin shi ya tashi. Sa'adatul Anam ta ce, to Allah kiyaye. Alhaji Alhassan wato ya yi waya domin jin ‘ya'yan nasa sun sauka lafiya. Wayar Walida ya kira, bayan sun gaisa ta sanar masa sun sauka lafiya, kuma har wato Al'amin ya fara magana. Alhaji Alhassan da ya je abin kamar a mafarki, zumbur ya miƙe daga inda yake ya fara magana? Amma menene sila? Ya tambaye ta. Muna zaune dai kawai wata yarinyar gidan ta shigo, sai mu je yana wani sambatu. Lokacin da ya buɗe ido ya ganta a gabansa. To, ko dai ita ce wannan sanadiyan rashin lafiyar nasa? To, Abba, sai dai ba mu tabbatar ba, ni ma kaina na yi zaton haka, amma yanzu mun gane cewa ba itan ba ne. To, Allah dai ya yi masa wannan cuta. Amin summa amin. Walida ta furta. To, ba ni ‘yar uwar taki ko? Walida ta miƙa wa Sa'adatul Anam. Alhaji ya ce, ‘yan nan ya kika ga ƙauyen namu? Sa'adatul Anam ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba, ta ce, ai zaman ƙauyen ma kamar ya fi zaman birni daɗi, saboda nan ba hayaniya ba komai, ko ina tsit. Alhaji Alhassan ya ce, haka ne, sai dai kuma dare ya yi tofa akwai sauro, gaskiya sai kun yi haƙuri. Sa'adatul Anam ta ce, ba komai Abba, mu dai fatanmu Allah ya ba yaya lafiya, mu dawo lafiya. To amin, ‘yan nan. Ki gaida mutanen gidan, ki ce muna gaishe su. To za su ji. Daga nan Alhaji ya yanke wayar. Yana farin cikin wato ɗansa Al'amin ya fara magana. Yau da tafiya har an fara samun nasara.
Lokacin da dare yayi wato a kwano ɗaya zuba musu abinci dukan su ukun, sai dai ita da cokalinta take ci kuma da hannunta wato hannun hagu. Kowa kallonta yake a cikinsu gaba ɗaya domin har yanzu sun kasa fahimtar wato wannan sanadi da ya sa take ɓoye hannunta guda ɗaya. Shi kansa kullum tun da ya gane cewa wato fa yarinyar 'yar gidan ne, ba wai gizo take masa ba ko kuma fatalwa ko kuma aljana. Idanuwansa gaba ɗaya suna kanta. Kwanakinsu 2 wato Al'amin ya fara takawa yana tafiya yana surutu, sai dai jikinsa ba da cikakken kuzari. Wato wata ranar Asabar, ranar Aina'u ba ta da wato makaranta. Saboda haka kai tsaye Al'amin ya same ta ya ce yana so ta ɗan raka shi bayan gari yawo domin ya zazzagaya. Aina'u ta ce to yaya, nan ta sanya hijabi da takalminta su fita. Duk gidan da su je sai ta gaya masa mai gidan da matan gidan da 'ya'yan gidan kowa sai ta zayyana masa. A haka har suka fita gari. Bayan su fita gari, wannan gona za ta gaya masa mai gonan, ta wuce can ta gaya masa wancan gona. Hatta bishiyoyin wato bayan gari sai ta gaggaya wa wannan gonan wane ne, amma bishiyar ta wane ne. Daga nan suka wuce, sun yi ɗan tafiya dai ba tazara daga gari domin suna hango gari. Nan su tsaya a gindin wata bishiyar mangoro, ya fara tambayar ta kamar haka: shin kina zuwa makaranta ne? A ina makarantar ku take? Aina'u ta ɗan zumburo baki kamar ba ta bashi amsa ba, domin ai ya san tana zuwa makaranta. Yau ma dan Asabar ce wato ana hutun, shi yasa ba za ta je ba. Amma tambayar tashi ta ƙarshe da ya tambaye ta a ina ne makarantar taku take, sai ta ce muna can, makarantar tana can bakin hanya ne. Bakin hanya ina? Cikin Samunaka. Nan ya ce dama ke ce nan na gani kwanaki kenan. Kwanaki? Ta zaro idanuwa. Kwanaki a ina? Ni ban taba ganin ka ba sai da ka zo gidanmu. Ta furta tana kwakwalo idanuwa tana kallon shi. Ai ke din biki sani ba. Shekaru 2 kenan da na zo wucewa maganku ko biyu da wata yarinya za ku tsallaka titi. Za ta yiwu, ta faɗa, domin na jima da fara zuwa makaranta a can. To, kin san wani abu? Ta ce a'a. Bakin jan ce na yi rashin lafiya ba? Yaya, ai kuma yanzu na kasa mu sauke. Ya ce haka ne, amma sanadiyan kwanciya na rashin lafiyan nan ba komai ba ne face ke. Ni kuma? Wallahi ba ni ba ne yaya. Wallahi tallahi ni ban san komai game da wannan ba. Nan da nan ya ce dakata mana, ai ba wai cewa na ke ce ki cusa mun wannan ciwo ba. Allah ne ya ɗora mu, amma fa ta sanadiyanki. Yaya, ban gane abin da kake nufi ba. Za ka iya fahimtar da ni ta yadda zan gane? Sosai ma, Al'amin ya faɗa yana dubanta. Wato, tun lokacin nan da na ganki wato a kan titi, za ku tsallaka. Tun daga lokacin kimin wani sata, dalilin wannan sata ya sa na rasa sukuni na. Babban burina shine na san inda kike domin na kamo ki, ni ma na samu na kwace abuna ko kuma ni ma na sace naki. Ta zaro idanuwa, ne maka sata? Kana nufin kana tafiya ne wani abu ya faɗo daga motar naku ko kuma daga aljihunka na ɗauke? Ya girgiza kai, biki dai gane ba, bari dai ne miki gwari-gwari. Wato tun daga lokacin da na sa yaki a cikin idanuwana, kika min satan zuciyata. Kin sace min tunanina da nazarina da hankalina, ke har lafiyata sai da ki sace. Zuwa na gida na rasa sukuni kullum, duk bayan kwanaki 3 sai na zo nan Samunaka inda na ganki ko zan ga wulƙawanki. Nakan shafe wato awanni 2 ina jira, amma sam ba na ganinki. Dole nakan juyawa da mota ta koma. Daga nan ne fa
wato tunanina gaba ɗaya ya fara karaya, sai rashin lafiya ta kama ni. Yanzu hakan nan zuciyata da kike gani an ce ta kumbura, kaɗan ake jira kawai ta fashe. Da ban ganki ba, da shi kenan ni da samun lafiya kuma sai dai a kiyama in ana samu. Tunda wato Alamin ya fara wannan magana, Aina'u ta yi shiru kawai tana jin shi. Mamaki take a ce duk kyawun yayanta wato ya rasa wanda zai so sai ita, ko dai bai san tarihinta ba ne a wannan ƙauye, wanda kowa ya tsane ta saboda bala'in ta'adinta. To dai ita dai tana son shi, amma ba za ta iya yaudaran shi ba, dole ta gaya mishi dukkan abubuwan da suke faruwa game da ita. Alamin ya ci gaba da cewa wato yanzu ma wannan ƙauyen naku da muzo ban san an zo ba, domin ni gaba ɗaya ba na son zuwa wannan ƙauyen. Ashe kuma sanadin samun lafiya na yana ƙauyen. Kuma kin ga yanzu ai zuwa na ya zama dole, domin in ban zo don kowa ba zan zo don ke. Kuma kin ga bayan mun yi aure ma ai zan dawo kamar ɗan ƙauyen nan ne, tunda masoyiyata uwar ‘ya'yana ‘yar ƙauyen ne. Kin gani ma ai na zama ɗan ƙauye, tunda dama iyayena ‘yan ƙauye ne. Aina'u ta ce, kai dai ba ɗan ƙauye ba ne, amma iyayenka dai da ka faɗa na yarda ‘yan ƙauye ne. Ya ce, ban gane ba, kina nufin ni ba ɗan ƙauye ba ne? To asali na ai ƙauye ne asali na. A'a, kai da abun ne mahaifarka a Kaduna, ai kai ba ɗan ƙauye ba ne. Alamin ya murmushi ya ce, to yanzu dai yaya, kina so na ko kuma kina da saurayi ko kuma an sanya miki rana? Domin na ga mutanen ƙauye, na san mutanen ƙauye ba sa barin yarinya ta girma, ke kuma gashi a haka dai na san za ki kaiwa shekara 20. Aina'u ta yi shiru ta ce, gaskiya ba ni da saurayi, amma ba zan ɓoye maka ba. Ina son ka, sai dai matsala ce guda ɗaya da take game da ni. Abin da ya sa na bayyana maka ina son ka shine, wato kar na zo na yaudare ka daga baya kuma ka zo ka gane al'amarin, domin dole ne ka sani. Ya shiru yana sauraron ta. Ban gane ba, ki yaudare ni? Yaya, wato in ka lura da ni za ka ga da hannu ɗaya nake amfani, hannun kuma hannun hagu. Hatta abinci da cokali nake ci, kuma ba wai hannu ɗayan gare ni ba, hannayena guda biyu ne, lafiyar su lau kuma. Sai dai wato akwai wani sanadi da ya kasance tun kakarmu bata jima da yin aure ba, domin aibata 'ya'yan mutane da take yi, ta nemi musu dariya. Wannan dalili yasa Allah ya yi ni a cikin ahalinta, kuma wannan abun ya faru ne don a nuna mata wato kuskuren da ta yi. Alamin ya shiru bai ce ƙala ba, yanda Aina'u tunda ta fara kuwa ba ta zuba aya balle waƙafi. Magana take kamar haka, shi wannan hannu wato da nake ɓoye shi, wato muddin in ya ga abu ba fa zai bar shi a inda yake ba, dole sai ya lalata shi, sannan ni kaina zan samu sukuni. Wato bayan wani malami ya zo ya istihara, shine ya gano dukkan abubuwan da suke faruwa, shine ya ba da shawaran wato ko ɗinki za a yi min to a yi min mai hannu ɗaya. Shi wannan hannu yana daga ciki, babu yanda za a yi fito ballantana ya ta'adin da zai yi. Lokacin da a fara min wato ɗinki mai hannu ɗaya, idan na sa, in na ga wani abu a gabana muddin ban yi ta'adinsa ba, hannuna ƙaiƙai yake min, sai na ji tamkar zai tsinke daga hannuna. Dole haka nan nake haƙura, wani lokacin sai dai na ci kukana in na ji ya haƙura na shiru. Amma zuwa yanzu abin ya yi sauƙi, sai dai kuma duk da haka na san cewa muddin a fito da shi
lokacinsa bai yi ba, to fa abun zai ci gaba kamar yadda ake da. Al-Amin ya yi shiru, bayan ya ji ta yi waƙafi ne sannan ya samu damar cewa wani abu. Wato, ƙanwata, ni a ganina wannan duk ba wata matsala ba ce, wallahi ko da mari na za ki riƙa yi ko kuma kina yankan naman jikina. Ni kasancewa ta da ke in dai kin furta har kina sona, to ai an gama, ni mai iya zama da ke ne. In kullum za ki ke yi min ta'adin 100,000 a koda yaushe, in dai ina da halin da zan siya na aji, to zan siya na aji kuwa. Aina'u ta yi murmushi sannan ya ce, kin amince dai kenan. Kawai tana jin wannan furici ta juya inda suka biyo da tana gudu. Al-Amin ya ce, haba, kin san ni fa ɗan binni ne, ban iya gudu ba, ɗan jira ni mana. Nan dai bata tsaya ba sai da ta zo, wato ta ga ta yi masa nisa har ta zo jikin gida na farko da ke Waila, sannan ta tsaya tana haki. Al-Amin murmushi yake yi kawai, shi kuma yana sauri ya biyo ta a baya. Daga nan dai wato al'amari ya kullu tsakanin Aina'u da Al-Amin, amma ba kowa ne ya sani ba a gidan, kasancewar da zarar sun zo gida ba fa mai yi wa wani magana, sai dai in shi ne zai ce ta ɗauko mai abu kaza ko kuma yi abu kaza. Lokacin da Al-Amin suka cike wato watanni 2 a garin, sai suka fara shirin komawa gida. Nan fa Al-Amin inda ka san wato zai bar duniya ne, barin wato wannan ƙauye. Saboda haka ya je musamman ya samu wato Malam Usaini ya shaida masa tsakaninsa da Aina'u, saboda haka a samu manya a yi magana. Malam Usaini ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba, sai dai shi ma a cikin ransa ya ce lallai ba zai ɓoyewa wato ɗan uwan nasa wannan al'amari da ke tattare da irin nashi ba, domin abu ne wanda in an yi daga baya a sani, to fa dole ne a samu matsala. Amma in dai har da sani aka yi, to abu ne da zai zo da sauki, kasancewar mutum zai ke yin taka tsatsan da kayansa. Ha yanzu dai muna nan a wannan littafi wato Aina'u mai hannun biri, littafi na 7 kuma littafi na ƙarshe na yaran nan naku mabocin nishadantar da kuwa kullum ko da yaushe, Shafi'u SS naku da ke garin Samunaka Hayin Gada bayan Mandala. Ku biyo ni a sannu don jin me zai wakana a gaba. Malam Husaini ya dubi Al-Amin ya ce, yaro, wato ta gaya maka al'amuran da ke wakana game da ita kuwa? Al-Amin ya ce, kawu, ba dai ya magana akan wato wannan ɓoyayyen hannun nata ba? Malam Husaini ya ce, hakika shi nake nufi. Al-Amin ya ce, na san komai kuma na yarda da shi, na yarda da wannan al'amari, saboda haka kawai ina so manya su shiga cikin al'amuran. To amma kana ganin iyayenka ba za su kawo tsokaci game da hakan ba bayan an yi? Al-Amin ya ce, ni na san yadda zan sanar da su, saboda haka yanzu ma yau din nan zan same su mu tattauna akan maganar da zarar mun je gida. To shikenan, yanzu sai ka je din biyan da kuka yi, in ya so zan kira wato yaya sai mu ji yadda za a yi. To shikenan, daga nan dai suka yi sallama, har ya ɗau wato bandirin 50,000 ya damƙa wa wato kawun nasa, shi kuma ya karɓa yana godiya. Daga nan Abdullah da Walida da Sa'adatul Anam suka shirya suka nufi wato Kedi Kaduna, domin abin da suka zo nema to fa ya samu. Tafiya suke yi sai a lokacin wato Al-Amin yake sanarwa da Abdullah, ai ba kowa ba ce wato wannan yarinyar face Aina'u. Abdullah ya ce, na daɗe da fahimtar hakan, sai dai kawai na bar abin a cikin raina.
Walida ma ta ce ai tun ranar da mu zo na ji wato yaya yana wasu maganganu, to ni mu mun ɗauka sumbatu ne kawai yake yi, ashe ita ce. Ya ce wallahi gashi dai ni da na tsani ƙauye, to amma ashe mazaunin nawa dole zai dawo ƙauyen, saboda dole 'yar ƙauyen zan aura. Abdullah ya kwashe da dariya na Allah dai ya zaɓa mana wato mafi alkhairi. Amin, gaba ɗayansu suka amsa. Bayan sun isa wato Kaduna, ko cin abinci Al-Amin bai yi ba, wato ya tunkari mahaifiyarsa da maganar. Wato, ai yarinyar nan ba ‘yar kowa ba ce face ‘yar kawu Malam Husaini. Kawunka? Ta faɗa, wallahi umma, ai abin ni ya bani mamaki. Wato Al-Amin ya furta. Suna cikin haka walida da Sa'adatul Anam suka shigo. Kafin umma ta ce wani abu, walida ta yi ta sa baki. Ai umma nake ga miki, tun ranar da muka je ni fa na ji yayi magana, yana maganganu kamar wanda aljanu suka shafe shi. Mu mun ɗauka zafin ciwo ne da sambatu yake yi kawai. Ashe wai masoyar tasa ne ya gani a gabansa lokacin ta dawo daga makaranta. Hajiya Asiya ta kwashe da dariya tana faɗin, kai yaran nan na yanzu gaba ɗayan kuma ba ku da kunya. Wai a ce saboda soyayya kana nema ka rasa rayuwarka saboda wata yarinya can wanda bata ma san ka ba, bata san da abin da ke damun ka ba, kana nema ka kashe kanka. Al-Amin ya sa hannu ya sosa ƙeyansa yana faɗin, umma, wallahi san da nake wa ‘yan nan, ni kaina ban san ya aka yi farar ɗaya shiga raina ba, domin ko san da nake yi wa Aisha ko kwatan sa bai kai ba. To Allah sa a yi da mu, Hajiya Asiya ta furta, ya ce amin. Sai dai umma, wato yarinyar tana da wani ɗan matsala guda ɗaya. Matsala? Matsala. Kana nufin ba ta da tarbiyya ne? A'a, ba haka ba ne umma. Wato yarinyar ta kasance hannunta guda ɗaya yana ɓoye. Kana nufin an yanke shi ne ko kuwa? A'a umma, ba haka nake nufi ba. Wato hannun nata ya kasance hannu ne tamkar yanda ake mata laƙabi a ƙauyen, wato mai hannun biri. Wato Hajiya Asiya ta maimaita da bakinta, ya ce kana nufin wannan hannun ta'adi yake kenan. Umma, kin gane ashe. Wallahi shi ne ake mata yanzu ɗinkin da take sanyawa, to hannu ɗaya ake mata. Shi wannan hannun yana daga cikin riga yanda ba zai ke yin ta'adi ba. Hajiya Asiya ta ce, wannan mai sauƙi ne. To amma haka za ta kasance kenan? A'a, Al-Amin ya furta. Umma, wato a yanda wato wani malami ya faɗa, ya ce da zaran ta haihu shikenan komai zai koma lafiya, za ta samu sauƙin haka. To Allah ya sa a samu haihuwan da wuri in an yi auren. Amin. Lokacin da Alhaji wato Alhassan ya dawo, mahaifinsu Al-Amin ɗin, Hajiyar ce ta same shi ta yi masa cikakken bayani, shi ma ya gamsu da al'amuran. Nan take ya kira wato wayar ɗan uwan nasa, suka tattauna akan maganan tsaida ranar auren nasu. Sai dai yanda Malam Hussein ya ce ya kamata shi yayan nashi wato ya shirya ya zo ƙauyen, in ya so sai a san da za a yi. Alhaji Alhassan ya ce ai ba sai na zo ba, Al-Amin dai ɗanku ne, kuma aina uma ya take a gurinku. Yanzu yadda za a yi a sami su yaya Gali, yaya Bello da yaya Yakubu, sai a tsaye da ranar da za a aurar da 'ya'yan naku, ni kuma in an sanar mun sai na samu wato iyayen waɗannan yara su ma a sanya wato ranar aurensu, domin rana ɗaya nake so a yi auren. Malam Husaini ya ji daɗin wato kalmomin da ɗan uwan nasa ya furta masa, saboda haka ya ce ba komai.
Washe gari da safe ya zo samu su yayin nasu wato Gali, Bello, Malam Yakubu. Ya zo musu da maganan kamar yadda ɗan uwan nasa ya faɗa, su ma sun ji daɗi domin an ɗauke su wato da mahimmanci. A nan dai suka zauna suka tattauna akan maganan sa ranar auren 'ya'yan nasu, inda aka tsayar wato bayan watanni 2 da kwana 10, kwana 70 kenan. Malam Husaini bai kira ɗan uwan nasa ba sai da daddare, inda ya kira shi ya shaida masa ga wato ranar da a sanya. Ya ji daɗi, saboda haka ya ce masa wato ya ɗauke masa wato kayan ɗakin da zai yi wa 'yar tashi, shi zai ruwa ya tsakinsa. Malam Husaini bai ji daɗin hakan ba, sai dai tunda ɗan uwan nasa ya riga ya furta, ya ce shikenan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Alhaji Alhassan ya ce ai ba komai bane, arziki na ai naka ne. Nan dai suka yi sallama. Tun a ranar wato ya kirawo Alhaji Abbas ya shaida masa ya kamata su tsaida ranar auren wato Walida da Abdullah, domin an sanya ranar auren Al-Amin da Aina'u nan da kwana 70. Saboda haka washe gari su ma nan aka zo aka sanya rana, sai dai Dr. Yusuf wanda ya kasance masoyi ga Sa'adatul Anam, shi ma a ranan aka zo aka sanya rana dai ya tashi rana ɗaya kacal. Tun ana sauran wata 1 da kwana 5 wato Alhaji Alhassan ya baiwa Hajiya Asiya kuɗaɗe ta tafi wato Dubai domin haɗo wa 'ya'yan nata kayan ɗaki. Ta haɗo kayan ɗaki kuwa na gani na faɗa, kowa in ya ga wannan kaya dole ne ya yaba domin kyawunsu da tsadansu. Abdullah shi da kansa wato ya haɗa kayan laifin Walida, akwatuna ne guda 15, guda 3 na iyayenta ne, guda 12 kuma na amarya. Alamin kuwa wanda ya kasance shi baya aikin fari bare na baki, mahaifinsa ne ya bashi wato dukiyan da shi ma ya haɗa kayan laifin, sai dai nashi ya sha bamban da na Abdullah, domin akwatuna ne sun kai guda 24, ma'ana dozin 2. 12 shine na amarya, guda 3 wato na mahaifiyarta ne Tani, guda 2 kuma na Sabura na kishiyan mahaifiyarta, sai guda 1 da za a baiwa Talatu matar Gali babban kawu, sai kuma guda 1 da za a ba Sa'ida matan Bello, sai guda 1 da za a ba Ladidi matan Yakubu, sai ɗaiɗai da su kuma iyayen nasu za su ɗauka. Wannan shine kayan laifin da wato Al-Amin ya haɗo, sai 100,000 da ya baiwa kakansu Malam Kamulu, 50,000 da ya baiwa wato Gyatima. Wannan shine kyautan da ya yi. Daga nan magana fa ta ƙara ƙarfafa wato a ƙauyen Waila gida ɗaya kenan. Sa'adatul Anam wato da Walida tun ana sauran sati 2 wato a fara musu haɗe-haɗe na amare. Ita ko Aina'u abun fa sai ya faskara, domin su ƙauye ba su san ana yin wani gyaran amarya ba, sai dai Gyatima takan kira ta ɗura mata wani magani mai ɗaci. Aina'u ba ta so, sai dai dole Gyatiman take mata ta sha. Wani lokacin in ta ki zuwa har ɗakinta, Gyatiman take biyo ta ta bata, dole ta ɗura mata, ko ta ki ko ta so dole sai ta sha. Har yanzu muna nan dai a wannan littafi ne wato Aina'u mai hannun biri, littafi na 7 kuma na ƙarshe na yaran naku mabocin nishaɗantar da ku a kullum, a koda yaushe Shafi'u SS naku da ke garin Samunaka Hayin Gada. Ku bi ni a sannu domin labarin yanzu ya taho gangara. Bayan kwanaki 2 wato Aina'u da kanta ta ji yanayinta ya sauya, ita kanta ta san wato tana jin ta garau ba kamar yadda take da ba, sai dai bata san menene dalili ba. Ranar Asabar da ya yi daidai da
13 wato ga watan 2 shekara ta 2012 wato aka ɗaura auren Alamin Alhassan da Aina'u Usaini, sai Abdullah Abbas da Walida Alhassan, sai Yusuf Khalil tare da Sa'adatul Anam Alhassan. Taron ɗaurin auren da aka yi shi gaba ɗaya a ƙauyen Waila. Taro ne wanda ya haɗa manya-manyan mutane domin gaba ɗaya garin sai da a cika shi da jama'a, kuma kasancewar mutanen Alhaji